hajiya yanzu wannan mota in ba ga motan ya dauka da kaina ba ya zan yi duk abin da zan kokari nayi to Alhaji ni ma abin yana ban mamaki ai kawai mun kin tafiya ta dauki hajiya a'a to ai ni bacci nake yi shine ai sai tsayawa na ji wallahi tallahi abu ne wallahi da ko da wala sai kiya hajiya wani ga mali haba ojo idan ka zama kuma ne haba ojo ina ka zama ne ojo a taba wasu lalle an yi harcin walaji sai na jiya kawai muna cin tafi Allah ce ci haka kullum wallahi ja mu duba shi to ma da Allah ce ci dauki a tilba Alhaji shi ne muna dubawa yaya ta yi ko wannan ya ci ya gagari kundila wata kundila kuma Alhaji dole motan ka jamu da jamu keshi wajen oga a gareji ba irin gareji muna tafiya da mota ta tsaya kace sai an kai ta gareji kan ne hajiya kai gareji da mu je gareji bari mu je zai yi wa mai su Allah shikenan a ya gari ya ba hajiya daci in fa an kai motar daga zuwa ya ce wai mota ba za ta gyaru ba A'a. muna tafiya da mota lafiya lau ka tsaya ka ce mota ba za ta gyaru ba ya ruwa ba ko zai ga nan ba ya zai Alhaji mu jaja ne kai ke sa mana baki ne kai ka kiyaye Alhaji ka zo mu tafi wanda ka kiyaye ni da duk zan yi ta mutuncin ka wallahi tallahi to wato oga da dauka ne zaka duba gatarin wutar dan jakin take yi ka kawo bukaci dan mutuwa Alhaji me ga ta rubuta a shi ne motar hajiya iko Allah sai na ja da dawar samu da ko da dauki da dauce ku kai dai baka da hankali dan gwari wallahi Allah baka san me kake yi ba kwata kwata kwakwalwa ta dusa shi wallahi shekara ka nawa a garejin nan shekara na fito ga Allah ce Alhaji oga wato Alhaji na a duk inda kake gaskiya ka tsaya ka sha gurbataccen mai a'a yaya zan tsaya a gidan mai fa aka samu da inji aka saka ba in mun burutu ne suka na tsaya gurin su ba Alhaji ka sha gurbataccen mai a gidan mai dole ne yanzu sai an juye man da yake ciki gabaki daya an zuba wani ya in sha mai kuma a ce mun a zubar ai ba hauka ake a zubar a zo da shi kai dauki galan ka je ka karbo mun mai a ba komai ba mai sila yanzu nan zaka ga mai ingantacce wanda yake da an zuba da ki ɗaya zaka mata tashi iye a ai Alhaji babu ta inda za ya ce yawwa oga gashi Allah ce shi a zuba shi je ka dura shi okay maza dan gwari ai Alhaji baraka ga ikon Allah duba mu ita yi min ki da Allah gani to Alhaji an zuba shi ko ta min da ita baba ba ga jahiri ba to kashe ta kin ɗaza abin da yake wahalar da ku kai jama'a dan Allah ji motar zan wato Alhaji yawa injiniya wannan mai ina ka samu shi wannan mai shine Aliko Oil wannan shine ingantaccen man gidan Aliko Oil da ya zaga arewacin Najeriya gaba daya iko Allah Alhaji ka ji Aliko Oil hajiya ina ga tun da maganar da muka sa sai mu gangara da motar mu aje mu saka tanki yanzu kuwa Qur'an ai ko Aliko Oil zamu tafi zamu kwarai kuwa inda kake Alhaji arewacin Najeriya za ka samu gidan man Aliko Oil wanda ka ganshi dan gari a yi kalan nan ya fi ko ina su ne suke da entertainment din customer su suke da in ka zo da ATM suna da POS da za su zuba maka mai iye ai Aliko daga nan Alhaji kar ka tsaya a ko ina sai Aliko Oil yanzu zan je ba garan da aka samu ba kwarai kuwa to hajiya shiga mu je Alhaji Ga Aliko Oil gidan mai ba